ci gaba da karatun madarijus salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kafin mu yi karatun yau ana ta kirana ana tambaya ta tun da aka yi zancen jami'a kan takardu. Mutane suna so su san menene ra'ayina akan wannan sabon tsari da Central Bank suka fitar a Nigeria, wanda ya takaita kudin da mutane za su dauka wato tsaba a kowane mako. To na farko shimfiɗa, idan za a tuna wannan tsari ba sabon tsari ba ne. Tun shekara ta 2012 ina gwamnan Central Bank mu muka fara wannan. A lokacin muka ce muna son abin da ake cewa cashless Nigeria. Muka fara da Lagos, daga baya aka ƙara ya tafi jiha guda 5, aka hada da Abuja. Kuma a lokacin bayanin da muka yi shine duniya tana canzawa, yawo da tsabar kuɗi na takarda an canza. Muna son tsarin hada-hada ta kuɗi na Nigeria ya zama abu mai sauƙi ga al'umma kuma a rage tsada. A lokacin da muka fara aka fara mutane suka yi ta hayaniya, na tuna suka ce ba sa so. Daga baya duk an ga amfaninsu. Ko lokacin korar na mutane suna zaune a cikin gida, an rufe bankuna, mutum zai je ATM ya ɗauki kuɗinsa, mutum zai je kasuwa, zai je restaurant, zai je ko'ina a duniya da kati ya biya. Aka zo ga waya nan USSD, babu intanet, mutum zai amfani da ita. Saboda haka wannan tsari ne wanda an yi shekara 10 ana yi, kuma ana ci gaba ne, kuma ƙasa ta kai inda muna da agents, muna da hanyoyi da yawa na mu'amala da kuɗi, ba sai sabar kuɗi ba, cash a dinga ɗaukar naira miliyan 1, naira 500 ana yawo da su. To shawara ta biyu da zan gaya wa mutane shine a yi hankali da maganganu na 'yan siyasa. 'Yan siyasa su suka fi kowa wato cutuwa ga wannan abun, ba talakawa ba ne za su sha wahala. Saboda 'yan siyasa su ne idan an zo zaɓe, mutane sun yi shekara 4 suna kwasar dukiyar al'umma, sun bar mutane cikin wahala da yunwa, za su fito da waɗannan kuɗaɗen a sayi ƙuri'u, a biya 'yan sanda, a biya SSS, a biya 'yan INEC, a biya 'yan daba, a sai musu ƙwaya, a sai musu makamai, a zo a hana mutane zaɓe. Waɗanda za su yi a biya su, idan ma sun yi zaɓen bai daidai ba a murɗe, a samu mutanen INEC da 'yan sanda a murɗe, a je a biya alƙalai. To wannan tsarin na Central Bank shi ne zai fara rage wato wannan barnar. In ma kana son ka ba wa ɗan sanda kuɗi, ko ɗan SSS kuɗi, ko ɗan INEC kuɗi, ko alƙali kuɗi, ka ba shi ta banki inda za a ga cewa ka sa kuɗin a cikin account ɗinsa. Saboda haka akan tsarin mu ma na dimokuraɗiyya na al'umma su zaɓi wanda suke so, ba wanda ya fi ƙarfin 'yan daba ko ya fito da kuɗi yana kashewa ba. Wannan tsari ne wanda ya kamata jama'a su yi maraba da shi, su yi murna da shi. Saboda mun fito daga wani tarihi wanda ya fi tara kuɗi a gwamnati shi yake da halin da zai murɗe zaɓe ya ƙara shekara 4. Yanzu kuwa ko mutum ya tara kuɗinsa, sai dai ya je ya ajiye su, ba zai iya fitar da su ba, an canza kuɗi. Idan kuma yana so ya amfani da su, sai ya fitar da su ta hanyar banki yadda kowa zai ga inda kuɗin nan yake fita. Saboda haka jama'a kada a yi garajen wato fadawa wannan tarkon. Zancen wahala talakawa shekara 8 ana cikin wahala, ba su taɓa magana akan wannan ba. Saboda haka a kyale su yi zaɓen nan yadda ya kamata a yi zaɓe, ya zama al'umma sun zaɓi wanda suke so, ba wanda ya kwashe musu kuɗi ba. Mutum ya shekara 4 yana sai da filayen ku, yana sai da masallatan ku, yana sai da makabartun ku, yana sai da ganuwar ku, yana sai da asibitocin ku, ya tara kuɗi, ya zo kuma ya sayi zaɓe da shi. Saboda haka muna kira ga al'umma. Ni dai wannan abu ne wanda ni na fara shi, kuma
na san abin da fara kuma mun ga amfaninsa da muka fara kuma mun gode da muka ga an ci gaba da shi abu ne wanda ya kamata a goyi bayansa. Wannan shine ra'ayina ga masu tambaya su ji ra'ayina akai.